Bismillahirrahmanirrahim. Hafsat, kashi na 6. Washe gari Hafsat na zuwa sukul ta bawa Salma haƙuri suka shirya. Tukuna ta shiga ofis ɗin Malam Nazir. Nokin ta aka bata izini tukuna ta shiga da sallama. Da sauri Nazir ya miƙe ya ce, Hafsat ke ce a ofis ɗina? Sun koyar da kai Hafsat ta yi ta ce, ni ce Malam, dama na zo na baka haƙuri ne akan abin da na faɗa maka jiya. Lokacin ina cikin damuwa ne, shi yasa na ƙi karɓar soyayyarka. Malam Nazir kuwa wani daɗi ne da shauƙin soyayyar Hafsat ya ziyarce shi ya ce, ba komai Hafsat, ai na ga lokacin ba kya cikin nutsuwa, na gode sosai da kika bani dama. Murmushi Hafsat ta yi ta ce, ni ma haka, da fatan za ka riƙe ni amana, za ka kula da soyayyata. Murmushi Malam ya sake yi ya ce, insha Allah Hafsat, zan riƙe ki amana kuma zan kula da soyayyarki. Na gode sosai, yanzu ba ni nambar ki sai na riƙa kirar ki ko? Hafsat ta bashi nambar ta ya kira ya ga ta shiga. Hira suka ɗan taɓa tukuna Hafsat ta bar ofis ɗin Malam Nazir. Tun daga wannan ranar Hafsat ta rage kiran Kamis, ta daina mishi text message. A ɓangaren Kamis ko mamaki ne yake ganin yanzu Hafsat ba ta yawan kiran shi ko yi mishi text message, ta daina sosai abin yake bashi mamaki da al'ajabi. Gajiya ya mata text message kamar haka. Assalamu alaikum my Hafsat ɗina, ya kike, ya kwana biyu, baki ko tunani ma. Hafsat, kwana biyu kin daina kula ni, ko exam kuke ne? Idan kin ga saƙo na ki kira ni. Na kira ki wayarki a kashe. Yana gama rubutawa ya tura mata. A ɓangaren Hafsat ko tana ganin saƙon ya shigo ta karanta, murmushi ta yi ta ce, ba zan yi reply ɗin ba. Ta kashe wayar ta kuka ta ci sosai saboda ita dai Allah yana gani tana ƙaunar Kamis, kawai dai tana bin umarnin yaya ne. Shi yasa fita ta yi ta shiga cikin 'yan gidan suka shiga sashen Hajja wato kakarsu. Da sallama suka shiga cikin falon. Hajja amsa musu ta yi tana banka musu harara ta ce, to fitsararru, kun zo ku ɓata min gida ko? Hafsat ta ce, kai Hajja, ke yanzu ba ki so mu zo gidanki sai kike koran mu, to babu inda za mu je in faɗa miki ma kin ji. Hajja ta ce, to Ja'ira, kar wanda ya shiga min room ɗina. Fa'iza ta ce, to kaka mun ji a nan za mu zauna, shi kenan ko? Rahama da Zainab da Kubra da Atika suka haɗa baki wajen faɗin, ai Hajja Papa ya ce zai sake yin sabuwar amarya kuma take haifa mishi 'yan biyu kamar su Abbi da Abu, sai muke zuwa wajen tunda ke ba kya so mu zo sashenki. Dariya Hafsat suka yi ita da Fa'iza ta ce, kai amma da na ji daɗi idan Papa ya yi aure, ai kawai mun yi sabuwar ammi. Fa'iza ta ce, ke dai bari baby, wallahi za mu kwaso shoki, wa ya ga Papa da amarya, iye sha'ani za mu sha. Hajja kuwa tuni ta cika ta yi fam a duniya. In kana son ganin ɓacin ran Hajja ka ce mata Papa zai mata kishiya. Komai tsakanin ku ranar sai kun ɓata, sai dai daga baya ku shirya. Hajja ta ce, to ku fitar min a falo don ubanku, ni za ku ke cewa Daudu ya min kishiya, to ku bar min gida ko na zane ku. Hajja ta kai ƙarshen maganar tana ƙoƙarin tashi tsaye. Hafsat ta ce, Rahama, Anti Fa'iza, Anti Kubra, maza ku zo mu fice, kar Hajja ta zane mu kafin amaryar Papa ta zo. Da sauri suka miƙe suna yi wa Hajja dariya. Hafsat ta ce, a to aure ne dai kuma Papa sai ya yi. Gara ma a daina kishi, tsohuwa da kike kishi, ki bar Papa ya shaƙata da amaryar shi. Hajja ta ce, yo wai ni ta zo mana, kishiyar ko ɗiya 1000 za ta haifa ta yi a banza. Yo ni ko guna ta nuna min ɗiya, in na koma ƙauye ni da iyalina sai mu yi gari guda, don ubanku ku fice min ko na ɗauko ruwa na zuba muku. Da gudu su Hafsat suka baro sashen Hajja suna dariya. Fa'iza ta ce, tab ikon Allah baby, kin sha Hajja da kishi kamar 'yar shekara 40 ko ƙasa da haka. Ha, wai hallo ko guna ba za ta nuna mata ɗiya ba. Gaskiya Hajja ba dama. Hafsat ta ce, ke dai bari Anti Hajja ba dama. Dariya suka yi a tare nan kowa ya yo sashen su. Hafsat ma sashen su ta nufa, tana shiga ciki ta nufi ɗakin Mami da sallama. Ta shiga amsa mata Mami ta yi tukuna Hafsat ta shigo ciki, tana zuwa ta kwantar da kanta akan kafafun Mami. Ta ce, Mami na gaji sosai. Mami ta ce, sannu 'yar gidan Habib da Dawud, ina kika je, ko gidan Zulaihat kika je?
Hafsat ta ce a'a mami ban je gidan mama ba, muna sashen Hajja ne ta koro mu saboda mun ce Faffa zai ƙara aure shine ta kore mu. Mami ta ce ba dole ta kore ku ba, kuna nema mata kishiya. Hafsat ta ce to mami ita kishiyar ba a son ta ne, kuma in haka ne me yasa ke da momi kuka bari Abbu da Abi suka ƙara muku kishiya amma ku ba ku yi faɗa ba. Murmushi mami ta yi ta ce kishiya ba ƙinta ake ba, halinta ne kawai ba a so, amma in banda haka ai kishiya abokiyar zama ce, idan aka yi dashen mai hankali sai ku zauna lafiya. Hafsat ta ce to ikon Allah ashe haka ne, to mami ke dai kin dace da mai hankali, tunda na tashi ban taɓa ganin kun yi faɗa da anti Nabila ba, kullum kuna zaman lafiya. Yanzu idan wani ya zo gidanmu ba zai gane suwaye yaran anti Nabila suwaye yaranki ba. Masha Allah mun gode wa Allah ko mami. Mami ta ce haka ne bebin Daudu, je kike huta ni ma wanka zan yi, abinki ya kusa dawowa daga aiki. Dariya Hafsat ta yi ta ce to mami na ta Abina, ki yi wa Abina kwalliya mai kyau. Hafsat ta kai ƙarshen maganar tana dariya. Mami ita ma dariyar ta yi ta ce fice min a ɗaki marar kunya kawai. Da sauri Hafsat ta bar ɗakin ta nufi nata ɗakin. Mami murmushi ta yi tana bin Hafsat da kallon tausayi ta ce Allah ya shirya min ki Hafsat ɗina. Hafsat na shiga ɗakinta ta ga wayarta ta kawo haske, murmushi ta yi, ita a tunaninta Malam Nazir ne saboda ya saba kiranta irin wannan lokacin. Ƙarasawa ta yi ta ɗauki wayar, ihun murna ta yi ganin wanda ya kira ta. Da sauri ta lalubo lambar shi ta danna mishi kira. Ringin ɗaya aka ɗauka. Da sauri Hafsat ta samu waje ta zauna. Daga can ɓangaren aka ce assalamu alaikum my sweet hair baby na. Hafsat ta ce wa alaikum salam my sweet hair yayana, ya kake, ya aiki, ya Amirka. Yaya I miss you so much. Ta kai ƙarshen maganar za ta yi kuka. Daga can ɓangaren Daudu ya ce miss you too my baby, komai lafiya ƙalau alhamdulillah, ya sukul ya Habib. Hafsat ta share hawaye ta ce yaya murmushi Daudu ya ce na'am baby na, mai ya faru, faɗa min in ji. Kuka Hafsat ta saki tana dirje-dirje kamar Daudu na gabanta. Ta ce wai yaya yaushe zaka dawo gida ne na ganka, ni dai ka zo, ko kuma idan baka zo ba in Abbu zai zo maka ziyara na biyo shi mu zo tare. Yar dariya Daudu ya ce baby rigima, to ai zan zo idan azumi ya kusa, zan dawo gida na ga baby na. Ko dariya Hafsat ta yi ta ce wayyo ni dai yaya ka bari na biyo Abbu mu zo kafin azumi ka ji, please yaya. Daudu ya ce to shikenan sati mai zuwa sai ku zo min ziyara ke da Abbu. Hafsat ta ce yawwa yaya, shi yasa nake son ka da ƙaunarka, I love you so much. Ta kai ƙarshen maganar tana yi mishi kiss a waya. Linsa ido Daudu ya ce love you too baby na ce miki ina Habib, kin share magana. Hafsat ta ce yaya daɗi ne ya sa ni sha'afa, yaya Habib yana nan lafiya, gobe zan je unguwarsu. Daudu ya ce to masha Allah ki ce ina gaishe shi kin ji ko. Hafsat ta ce to yaya zan faɗa mishi insha Allah. Daudu ya ce okay bye baby, ki kula min da kanki. Hafsat ta ce to yaya. Bayan nan ta kashe wayar tana murna za ta je Amerika. Kamis ganin Hafsat bata mishi reply ba sai ya share ya ce kila ko bata kusan wayar ne. Na san Hafsat ɗina idan ta gani za ta kira ni. Kallon shi Nuruddin yayi ya ce aikin banza ɗan iska, to tunda kaga bata kira ka ba ai kai sai ka kira ta, sai ka ji ko meye dalilin. Kamis ya ce kai fa kana kwafsawa wallahi, kawai dan ban mata reply ba dan bata mini reply ba sai na kira ta, to ba za in kira din ba. Nuruddin ya ce oho dai can ta matse maka, miskilin banza da wofi, ai ni yanzu babu ruwana ko ka zo min da maganar Hafsat tunda ba kula ta kake ba, tunda ta samu mai kula ta tsaf za ta barka. Kana buɗe baki shashasha kawai wanda bai san darajar soyayya ba. Nuruddin ya kai ƙarshen magana yana banka mishi harara. Kamis ya ce wai me yasa Nuruddin kake faɗa min magana akan Hafsat ne, ko Hafsat ta fi ni matsayi a wajenka ne? Ni fa jininka ne
ba bare ba, amma sai kake nuna ka fi son Hafsat a kaina. Kuma Hafsat ina ƙaunarta, ina son ta fiye da tunaninka. Kawai idan ina son ne sai mun yi aure na nuna mata kalar tawa soyayyar, amma ka kasa ganewa. Nuruddin ya ce, to, ta zo mu ji ta. In ban da rashin mutunci da rashin imani irin naka Kamis, baka ba ta kulawa a waje ba, kana tunanin idan kun yi aure za ka iya ba ta ne? Maƙaryaci kawai, a ina ka taɓa ganin an yi wannan mahaukaciyar soyayya? Yarinya tana son ka kamar ta kashe kanta, amma kana wani basarwa kamar baka son ta. To ka faɗa min wace kulawa za ka ba ta bayan tana budurwa baka ba ta ba? Haka ake soyayya? Wallahi ka gyara halinka tun kafin Hafsat ta haɗu da wanda zai ƙwace maka ita. Ka zo kana Allah wadai, kana da na sani. Ni gaskiya nake faɗa maka, ita kuma gaskiya ɗaci da ita. In ka ga dama ka bi, in baka ga dama ba kar ka bi, wannan ya rage naka. Kamis ya ce, tab, in ji uban wa ya ce maka Hafsat za ta so wani bayan ni? Ai ni ne na farko, ni ne na ƙarshe, ka gane. Ina son Hafsat kuma insha Allah ni ne mijinta. Ni kawai gani nake in kana yi wa budurwa wannan kalaman soyayyar rena ka za ta yi. Ni kuma ba na son reni, ba na son Hafsat ta rena ni. Ina son mu yi zaman girma da arziki in mun yi aure. Nuruddin ya ce, ka dai ji da shi, ka ci gaba da abun da kake, kar ka fasa, za ka gane ba ka da wayo. Ni ka ga tafiyata, na yi gaba. Ya fice fuhu don ba ƙaramin haushi ya ba shi ba. Kamis kuwa gyara kwanciyar shi ya yi, ya ce, Hafsat ɗina, insha Allah wata rana tare za mu ke kwana a wannan ɗakin. Habib ne kwance waya yake da Hafsat, ya ce, mai ƙanwana ki zo mana, ke fa nake jira. Hafsat ta ce, gani nan zuwa yaya. Nan ta kashe wayar. Murmushi Habib ya ce, to kayan surutu, bari ta zo na sha labari. Ba a fi minti 10 ba sai ga sallamar Hafsat. Mama ta amsa mata ta ce, a'a Hafsat, ke ce da ranar nan haka? Ya su mamin naki? Hafsat ta ce, lafiya ƙalau mama. Ta ce na gaishe ki. Mama ta ce, to ina amsawa. Hafsat ta ce, mama, yaya Habib fa? Murmushi mama ta yi ta ce, yana cikin sashensa da sauri. Hafsat ta shiga ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana mutan Nijar, Mirabi Collection, ‘yar mutan Nijar, na muku albishir da kayan mata gangariya na gyaran aure wanda zaki zama mowa a gurin oga. Kayanmu ingantattu ne domin an gwada kuma an dace. Kaya ne na manyan mata. Mun zo muku da ingantattun magunguna kamar haka: hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, shu'umar mallaka, baƙar mallaka, turaren sirrinki, tsumin lahaula, gumbar bujenki shagab, turaren bita zaizai, maganin gyaran nono, haɗin matar minista. Akwai kuma haɗi na musamman wato tafisu, maganin hips, maganin rage tumbi da sauransu. Domin ƙarin bayani ku tuntuɓe mu akan wannan lambar 81 94 58 98. Kayanmu ba su da illa, sannan muna iya aikawa ko'ina a faɗin duniyar nan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamfaninmu na Mirabi Collection, ‘yar mutan Nijar, na muku albashir da kayan mata gangariya na gyaran aure, wanda zaki zamo mowa a gurin oga. Kayanmu ingantattu ne domin an gwada kuma an dace. Kaya ne kuma na manyan mata. Mun zo muku da ingantattun magunguna kamar haka: hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, shu'umar mallaka, baƙar mallaka, turaren sirrinki shi ma na mallaka ne, tsumin lahaula, gumbar bujenki shakaf, turaren bita zaizai, maganin gyaran nono, wato mai gida welcome, haɗin matar minista. Akwai haɗi na musamman wato haɗin tafisu, maganin gyaran hips wato mai gida bye bye, maganin rage tumbi da sauransu. Kamfaninmu na Mirabi Collection kamfani ne da ya saba sharewa mata hawaye a ɓangaren zamantakewar aure. Ga mutanenmu na Nijar
za ku iya tuntuɓar wannan lambar domin ƙarin bayani. +227 81 74 58 78. Ga mutanenmu na Najeriya kuma za ku iya tuntuɓar wannan lambar 081 42 80 0199. Kayanmu ba su da illa ko kaɗan, sannan muna iya aikawa ko'ina a faɗin duniya. To masu sauraronmu, duka-duka nan muka kawo ƙarshen kashi na 6. Ku ci gaba da yi mana subscribe, liking, comment da kuma sharing. Mun gode da jimirin sauraro.